ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Alhali kuma kage ma Allah sarkin jin kambai. Mai koyin mika nasiha ga mutane ya kasance ta yi. Najeriya assalamu alaikum al'umma na ƙasa baki ɗai. Maganar ranar zaɓe ce ku saurare ni ku zauna daidai. Ƙuri'unku ne 'yancinku ku ɗaura ra'ayinku ku zaɓa ya fi. Kada da ku yarda waɗansu su amsa don cutar suna ba ku kuɗi. To kun ji iyaye mata kara ku zaɓo 'yanci ya fi. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. To na zo akan ku matasa ga shawara da tunatarwa na. Banga ta siyasa na ce kar da a yau bai zam daidai ba. Kar a zaga ku sha kwayoyi ku zo kuna sare-saren juna. Kuma in an kan mulkin maganin ku da kima sam-sam. Matasa kashin baya ne na ci gaban dukkanin al'umma. To in ba ku kuɗaɗen kar da ku sha ku rike haka ya fi. Dokan nan ƙasa mai kishi ba za a yarda ku sha kwaya ba. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Dukkan mai hankali a ƙasar nan ya san ƙasar mu tana son gyara. Ƙuri'un mu sami zaɓen 'yanci kar da mu ce ba ƙara. Na yi kira ga talakan ƙasa ta ranar zaɓe sai kai lura. Kar ka je ka siyar ƙuri'ar ka zo kana zancen ai gyara. In kaya kanka fahimta ka cuci kanka ka daina harara. Ka sai da mutunci da 'yanci kan 'yan kuɗi ba sa maka komai. To na yi kira ga mutane maza mata ku rike zance na. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Haba 'yan uwana matasa, kar ku tada tarzoma a ranar zaɓe. Ku sani, ƙuri'unmu su ne 'yancinmu. Mu sanya mu zaɓi shugaba na gari, maza da mata, dattawa da matasa. Kar ku yarda ku sayar da ƙuri'arku ga wasu ɓata gari suna ba ku 'yan kuɗi ƙalilan. Ƙuri'arku 'yancinku ba ta sayarwa ba ce. Sabuwar Najeriya. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Malam ƙuri'ar ka idan ka sai da tamkar kanka ka sare ka je. Ni shawara ta kawai ka bi layi ka zo ka zaɓi abin da kake so. Inda da kaka da duk 'yan mata ku dangwala ka ku ɓata kunje. Ra'ayin ku ku zaɓa daidai 'yanci na ku nema yafi. Ko ne kuka san ra'ayin ku kar da ku sauya ranar zaɓe. Daga jam'iyyar da kuke so ku zaɓa san babu mai hanawa. Ba faɗa bayin tarzoma ai ra'ayin ku kuke so koma. Yayi kira ga mutanen ƙasa ta Najeriya duka ranar zaɓe. Ba mu faɗa ba zancen yaƙi mu sa ƙuri'un mu su zama 'yancin mu. Zaben ne yanci muka nema to mu ya kai mu fada talakawa. Sai mu ba da goyon baya a yi shi da lafiya mai yalwa. Fatan mu kasar mu ta gyaru da shugaba mai san talakawa. To da miye za mu yi wannan sai mu ba ƙuri'un mu kulawa. Ma'ana mu haje su da kyawawan zaɓe za mu bar kokawa. Domin zaben 'yancin mu sai ƙuri'un mu bar gaugawa. Don Allah mu ba da haɗin kai rigingimu duka kar da mu tayar. Yayi kira